Zaharadini record. Manzan Allah ne dan Amina Rasulallah yayye. Farko Allah zan sanya shi ke da dukkan iko. Allah kai ne kai yo salati ga dan Abdullah. Manzan Allah nan wanda kowa yake ƙaunarsa. Ahali da sahabban annabin namu babu kamar su. Manzan Allah kai ne mabudi na 'yan aljanna. Allahumma salli ala Muhammadu dan Abdullah. Allah shi ne yayyo salati gare ka Habibu. Kowa ya ce bai san ma'aikinmu ya shiga uku. Rana ta kiyama za a cince shi ya shiga uku. Kowa in ya zo lahira babu ƙaunar nura. Allah zai sa shi cikin wutan nan da babu kamar ta. Allah ya sa mana san ma'aiki gwanin mu rasulu. Allah komi zanyo ka dube ni dan manzan mu. Ba dan halin ba dan ma'aikin ka mai albarka. Albarkar annabi duk musulmi yake son samu. Manzan Allah ai babu ta mukarkani na shaida. Sunan annabin namu mai albarka. Allah shi ne ya ce da kai kai a gaida Habibu. Shi dai ne Allah ya kiranya da sunayensa. In Allah zai ci zai biyo ne ta hannayenka. Ko sallah ce in za ka yi sai da sunayensa. Amma wasu sun ce wai ma'aikin mu tamkar mu ne. Ce tamkar kai yake sai ka sa sunanka a cikin sallah sai muga in rabbi zai karbe ta.